bayan salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tsira ya tabbata a gare shi. A jiya ne da manyan malamai wanda suka zo daga Nigeria kamar su Mansur Isa Yalwa, kamar su sauran daktoci da malaman Niger da Nigeria suka haɗu wajen gabatar da wa'azi. Kalmar mu 'yan gari kaza, mu 'yan Niger, mu 'yan Nigeria, duk kuma ta tsakaninku na addini, na jini, na kwabataka, kurin Niger, Nigeria, wallahi kuskure ne. Mu halka. 'Yan uwa bayan mun tsala wannan magana ta muhimmancin gyara alaƙa zamantakewa ta addini sama da sallah da azumi da zakka, to dan idan wannan gyara yayi sallah yayi azumi yayi zakka, ina da magana kishin ƙasa wanda ma zai zama matsala a wani lokaci. Haka hin ka zama dan Niger kai musulmi ne, ka hin ka zama dan Najeriya kai musulmi ne, kuma na addini in dai kana imani ka sa addinin ka a gaba wallahi. Kanka ce wani abin da suke maka bar addini wallahi, na ga dama mun manta da kima ta addini, mun manta da karantar addini. Abin da Allah ya ce mana kurin ko abin da ya ga dama ya yi a radio kaza, ra'ayin jirgin kaza, kurin an kuma kurin kamar tura babu addini. Wallahi barin addini ka kanwa dole mu ga ya kai kawa, wallahi shugaban turawa da a gare mu sun samu sura kanmu. Yan wazan kan wada misali cikin fiqh sunan asir sabiq ya kawo dan turawa su a wajen su hakkin ci gaba ne a wajen su gama haka ci gaba ne, su gama arabe kan hadin, wallahi ma kircin su ne. Kana ki tura ko wallahi sun yake ka tun sun cika yake. Yan uwa a wannan littafin da kikawa a 1936 ka shi ka zama kusan 89 da ce misali 36 ne, turawa sun sa a musu bincike kasashen musulmi. Akwai mutum alman Paul Ashimid Paul shi ya tashi yawon duk duniya kasashen musulmi tun daga Marrakesh Maroc har zuwa Indonesia, ya binciki halinsu da arzikinsu da abdar ya bincika ƙarshe ya kai rakwar turai. Wannan zaman aka na Europe ba na alman kaɗai ba, turawa Europe da binciki kasashen musulmi akan yadda za a fito musu. Bayan ya ƙare Paul Schmidt yake ce mai Europe a zama da aka yi wannan littafin da aka yi ya hoto 1936, ya ce bincike da ya yi musulmi abu guda uku da suke da shi, matuƙa na abu guda uku ya tabbata a cikinsu dole, ya ce haɗari ne ga Europe. Samun wannan abu ya tabbata a cikinsu haɗari ne ga Europe, kuma zai kai wargajewar Europe gaba ɗaya su samu jagorancin duniya. Wani abu na guda uku ya ce ya diba suna da wani addininsu na Marrakesh, ya ce Maroc, Indonesia, duka suna da ‘yan uwantaka, suna ga mutum guda ne, ba sa ga bambancin na Maroc da na Indonesia. Ya ce wannan abin haɗari ne, wannan haɗin kai nasu ya zamanto ‘yan wasu ce duk inda suke, ya ce wannan ba ƙaramin haɗari ba ne ba ga al'umma turawa. Na biyu, bincike da ya yi musulmi suna da abin fecundation, ma'ana suna da aihuwa, suna da albarka aihuwa yawa gare su. Ya ce yawansu ma haɗari ne ga Europe. Ya ce abu na uku, duk wani arziki na tiran ɗabi'i na duniya yana hannunsu. Ya ce a yanzu yaƙi na zuwa da makamai da babamai a cisa, ya ce ya huce. Shawara da ya bada ta hanyar da za su biyo diyan da za a yi wannan ‘yan uwantakal a kawo abin da zai kare tsakaninsu. Bisa san juna, iyaka guda, Saudiya daban, Dubai daban, Sharika daban, ba a ma hamakon bai ba da matakar jinsiya ta ƙasa ga wata ƙasa, kuma ga can jima ba nan ba. Haka suka tsara, kuma tsarinsu ne wallahi, cewa ka a bar mu zamanto ‘yan uwa, don yin hakan haɗari ne gare su. Naka ɗan uwa kenan ka yi hankali, kana ga ci gaba ce, wallahi koma ba ya ce ga musulmi. Batawa da abokan makwabtakanmu, jininmu, addininmu, babu wani ci gaba. Ya ce ɓangaren arziki, na mai ganin a yau, arzikin nasu ne, amma ya za a yi zamanto a hannunsu, inda iya gidanmu amma su suke tafiyar da shi.
ruwan cikin tsarin su ne haka kamata su yi tsarin da ya ba su ya ce wannan magana ta yawa ma sai kuce ganin abubuwa da yawa ya zama to na rage aihuwa ka a yawa cikin wancan tsarin ne kaga yau a France a kasashen turai da yawa wallahi kudi ake biya mace ta aihu dan ayi an kurjan ta aihu kudi ake bada mace ta aihu mu kuma anan a baka kini ko allura ka ta aihu yan wadan haka wallahi mu hatara lokacin da malami yake magana kaka ce a yan waka almajiri malam ba annabi ne ba idan kaga malami ya kuskure ku zan shiga ta hanya in mai tambihi annabi da ba annabi ne ba aya ku da bai ilimin karatu amma yana hankali aya ku da masu ba su ilimi da na addini ba su ga wazi amma suna da hankali wacce ku gano malamai sun mutu hanya kama kabara kun a cikin hikima kamar malamin sa wannan abun abu matsala fa ka ga mai abun da kake hangowa na matsala domin mutum in ya hushi sai manta da komi sai ga ya manta shi malamin ne ya manta komi ne yawa wallahi cikin masu ma juna raddi Niger Nigeria wallahi na san mutum biyu wanda ko da wani biyan kowanne ɗaya uban shi dan Niger ne uwar shi Nigeria ɗaya uwar shi Niger uban shi Nigeria shi ɗaya ɗan Niger ne shi ɗaya ɗan Nigeria ne kuma su masu suke amma a cikin abun kace masu sahihi kan abun wallahi kowanne yan ba ka kan shi ba uwar shi wata ahe shi uban shi da ya ahe shi ɗan wuri ne wa amma kaga sun manta da wani matsayin suna kalmomi marasa kyau ga yan wasu na can bangaren kana ko mance ya ce hudu ba shedan shi ɗan ne ke rinjaya ka kai malami to kai da ba a cika kakana ba ko kakan kakana wallahi uwayensu kowanne cikin biyun ɗaya Najeriya ne masaraddin wannan kowanne uwayen shi rabi Najeriya rabi Najeriya in wani ala wani halin in ba shedan ba ya yaudare ya ka samu ka fushin ka manta da matsayinka ina kai ina raddi ga wani bangaren yan wali muhim malamai ku ne jagorori wajibi amana ce a wuyanku ku ne jagora masu sa hanya masu wa mutane seti kuma amana ce a wuyanku rashin da kuka lalace ko sa al'umma daji wallahi ku Allah zai tambaya ku kiyama ku kuma